warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So ba batun ɓata lokaci, yau ba bidiyo za mu yi ba, so za mu yi bayani ne kawai just in details. So akwai mutanen da na musu alkawarin zan musu bayani akan maganar taɓin fuska da sauransu. So all abin da zan yi magana akai shi ne, idan kina son ki yi removing ɗin dark spot da yake fuskanki, whether is pimple ko wani abu ne, wani issues haka a fuska ko wasu rashes haka sun ki fita, irin wanda suka yi making tabbas haka sun ki fita gabaki ɗaya, irin sun zauna ba sa son su fita. So abu da farko da zaki fara nema shine zaki nemi man zogale. Idan kika nemi man zogalenki, zaki samu man darbejiya, sannan zaki samu lemun tsami. Idan kika samu lemun tsami, sannan akwai abinda yan kwali suke sayarwa ana kiransa farar wuta. So idan kika samu wannan farar wutan, so shi kaɗan zaki ɗeba, just a little bit, because yana da effect sosai, yana da zafi. So idan kika samu wannan sai ki ɗan ɗiga kaɗan, just a pinch kaɗan, ana nufin pinch, so zaki ɗeba abu ne kawai just a little haka ɗan kaɗan. So idan kika samu wannan sai ki saka a cikin wa'innan mayukan da na ƙirgo miki, sai ki mixing ɗin shi. Sannan idan kika zo ki bar shi ya ɗan yi just for a good 10 minutes or 15 minutes, sai ki ɗauka duk dark spot da yake jikinki, yake fuska, wannan ina magana na fuska ne, duk dark spot da yake fuska sai ki ɗauka ki sassaka shi a inda yake gabaki ɗaya, sai ki bibbi kina sassakawa inda dark spot ɗin yake. Insha Allah za a samu waraka da wannan. So akwai masu dark spot a jiki, kaman kuraje haka ya yi ma mutum a jiki haka bai fita ba, so wannan zaki samu ma'ukal. Akwai babban ma'ukal wanda ake amfani da shi, so shi wannan vinegar ɗin babba ne, idan kika ga kwalban shi ma is different, ba kaman wannan wanda muka sani ba. So idan kika samu wannan sai ki ɗeba shi just a little bit, 1 spoon, sai ki samu ruwa 2 cup, sannan sai a riƙa amfani da shi kamar mai, a shafa shi like mai haka a jiki. To insha Allah shi wannan ma yana bada waraka sosai insha Allah da yardan Ubangiji. Sannan akwai wani abunan na fuska da zamu sake bayarwa, shi ma so ina bayarwa da yawa, so that idan ka gwada wannan, so ma insha Allah ma kawai dai kin san abun ɗaya, skin to skin ne kun sani. So akwai wani zaka samu ɓawon lemun tsami, so a shanya shi, idan ya bushe sai a nemi how can I call it, darbejiya. Idan aka nemi darbejiya aka dake shi, shi ma aka haɗa garin gabaki ɗaya, so zaki zo kina applying ɗin, zaka yi applying ɗin shi a fuska. So idan ya bushe ka wanke, sai ka wanke da ruwan sanyi, idan da ruwan zafi, sorry, ka wanke shi da ruwan zafi, sannan sai ki nemi man hulba mai kyau, sai ki samu man hulba mai kyau, sai ki shafa shi daga nan. So daga nan shi kenan zaki iya ki shafa another mai idan kina da shi ko wani abu. So ga wani haɗi da za mu yi fi sabilillahi, shi ma wannan zai zama kaman like tsarawa, no, something else dai. So shi kuma haɗi ne na sabulu ingantacce. Idan kika yi shi, babu ruwanki da wani shafa belechen cream ko wani abu, like yadda nake gaya muku, akwai matan da ba za su iya haɗa mai kamar like yadda na yi a other video ɗin ba. So abin da nake roƙon ku da shi shine please subscribe. Abin da nake buƙata kawai just subscribe. Shi wannan subscribe ɗin kawai nake buƙata wurin ku. So sannan ina godiya da mutane da nake ganin message ɗin su suke min everything dai. So akwai haɗin da za a yi. Idan kika samu man zaitun, zaki samu sabulun dudu wasu. Sabulun dudu wasu kun san da ɗan sabulu ne, sai I know most of you people kun san shi, wannan sabulun ɗin bai da wani abu nan ɗan. Sannan idan ka samu wannan sabulun, zai ki samu sabulun Ghana. Idan ka samu sabulun Ghana, man zaitun, dudu wasu, sannan sai ki samu dilka soap ɗinki. Idan ka samu dilka soap ɗinki, sai ki samu lalle. Idan ka samu lalle, sorry, let me show you.
akwai Dilka soap da ake using, kun san shi, I know, something like this. So mutane da yawa sun san wannan Dilka soap ɗin, so it's better ka using ɗin wannan Dilka soap ɗin because it's very fervent. Shi wannan ya fi kowanne using. Sannan sai ki samu aloe vera spray ɗinki. Wannan shine aloe vera spray da nake magana akai. So ba wai sai ka samu irin wannan Z ba, akwai different types, amma but make sure that it's aloe vera like this. So duk wanda zaki samu ko wanda kike da shi, wanda kike amfani da shi, idan dai aloe vera ne, you are going to use it because shine the best one da zaki use da shi. So sai ki mixing ɗin su gabaki ɗaya. Idan kika yi mixing ɗin shi ko kuma ki daƙe shi, ki daƙa da yadda zaki amfani da shi ya zama duka ya haɗe, da ki haɗe su gabaki ɗaya, sannan ki riƙa wanka da shi. Ki da kanki zaki bani labari. So abinda nake begging, please subscribe. So bye bye, sai mun haɗu a next video ɗina da zan show.